mutum ne da duk abin da ya faɗa ko ana so ko ba a so dole shi za a aikata. Idan kuma aka ja da abin da yake so to kisa ne yake biyo baya har zuwa lokacin da Suburmane mai zo wannan gari namu. Me yasa naga kowa yana tsoron sa? Sheke mutane fa yake yi. Ni fa na zo garin nan ne aiki. Ba na zo durƙusawa wani bugaggen makake bane ba. A yanzu babu ruwana da shi. Amma magana gaskiya idan ya tsallako iyaka ta ba zan kyale shi ba. Wallahi ka hada ta. Da wannan damar za ni iya zama komai. Wannan sunanta Ekonama mai albarusai 6, wannan kuma mai kesuwa ita ma albarusai 6, wannan mai geduwa mai albarusai 2, wannan kuma dindima. Yanzu ba yayin yin amfani da adda bane. Idan kuna da waɗannan to na tabbatar muku kun fi ƙarfin kowa. A yanzu muna buƙatar ƙara girmama kasuwanci, don haka dole mu nemi bakin kwastomomi. Mabukata da kansu za su zo su nema. Kuskure na ne da tun a farko na raina tunaninsa, gashi yanzu ya zama min alagagai. A mafiya yawan lokuta dan hakin da ka raina shi yake tsokane maka ido, kamar yadda Suburmane mai yi maka, kuma shi zai kawo ƙarshen zaluncin. Alakakai sabon kaftan da za mu sako muku a ranar Lahadi mai zuwa daga kamfanin ku mai farin jini Sultan Masuburbuda.